Na ga dai ya mun daban, amma ina kyauta zaton shi ne. Barka dai. Hula? Jaka? Takalmi? Sunana Nasara. Amma abokaina suna kira da Nasara Ju saboda na iya magana. Ya kaji sunan nawa? Ya yi kyau. Mai gidana ya ce na zama idanka a gari har na tsawon wata 3. Na san duk wani gurin bude ido da ke garin nan. Sonya yar gidan Gandi kullum ta zo ne abokin yawanta. Saboda haka zaka iya cewa ka taki babbar sa'a ko ba haka ba. Ya yi shiru ko dai kurma ne. Me haka? Duk da dadadan kalamai na amma ya share ni? Na ma gane yana kishi ne saboda na fi shi haɗewa.